Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman kararrawar sanarwa ka zabi all. Ta hakan ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, ka manta danna mana alamar like. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasance da ni a cikin wannan tasha mai albarka. So don haka mai da kala ta tuna wannan bidiyon don nuna ma yadda zaka yi rigista da wannan free USDT site din wanda zaka na samun USDT kyauta. Okay, so na sai idan kana WhatsApp group na already ka riga ka yi rigista da wannan application din, so kawai kana jiran karin bayani ne. So insha Allah zan ajiye muku link din WhatsApp group namu a description wannan bidiyon wanda za ku je ku yi joining group din. So abu na farko da zaka yi domin ka samu kai registration da wannan free site din wanda ake samu USDT kyauta din nan, so shine zaka duba a description wannan bidiyon ko kuma ka duba a comment na farko zaka ga inda nace ga link din registration din. So kana dannawa zai kai ka fuska kamar hakan nan. So kana zuwa abin da zaka yi kawai shine zaka sa email naka. So bayan ka sa email naka, for example zaka sa passport. So ana son a sa secure passport ne. So kana gama kana danna wannan alama ta sign up din nan zaka ga ya wuce da kai successfully. So mu yanzu no need mu kare register, bara mu login kawai kamar da kuke kallo. Okay bayan mun login zai bude mana fuska kamar da kuke kallo. So kai da kai sabon register abin da ya kamata ka fara shine kawai zaka zo wajen nan inda aka sa account din nan. Okay, bayan ka zo inda aka sa account din nan, so ba ku dai hakuri ya bude mana. So zaka zo wajen nan kana register zaka ga sun baka 10 USDT for free. Okay, so sai ka zo sai ka dai scrolling down ka zo daga kasa sai ka ga akwai wajen da aka sa a ga wannan account settings din nan. So kana zuwa ga wajen da aka sa not verify email din. So zaka ga kai an sa ma verify your email. So abin da zaka yi kawai shine sai ka danna akan shi. Kana dannawa kana koma cikin email naka zaka kalli sun tura ma OTP. So abin da zaka yi kawai shine sai ka dauki wannan number da suka tura mana OTP code kwaya hudun nan sai ka zo ka sa a wajen da suka baka. Kana zuwa kana sawa zaka ga sun yi verify naka successfully. So abu na gaba da zaka yi kuma shine sai ka zo ka danna inda ka sa wallet management din nan. Kana danna akan shi zai nuna ma inda zaka sa wallet address naka. So kana sa wallet address zaka na USDT TRC20. So shikenan lafiya kalau ya zai wuce da kai ba wata damuwa. So abu na gaba kuma da zaka yi shine sai ka dawo setting da aka sama home din nan. Kana dawo setting da aka sama home din nan, so ku ya bude mana. So bayan ya bude mana kamar da kuke kallo sai ka danna inda aka sa go to sign in din nan. So kana danna akan shi sai ka zo wajen nan inda aka sa ma za ka kai sign in ne a wajen. So ni already na riga na yi sign in din. So kana dannawa akan shi zai za ka ga sun baka 0.5, wani lokaci kuma za su baka $1. So kullun zaka na zuwa kana danna shi, baka da wata damuwa za su na baka. So wani na riga na yi signing kullun so 3. So bayan ka zo nan wajen shine kullun zaka na zuwa kana dannawa. So sai ka ƙara dawa setting da aka sa ma home din nan. Kana dawa setting da aka sa ma home din nan sai ka dan yi hakuri ya bude. Bayan ya bude ma, so idan ka dan scrolling down daga kasan nan, ka dan scrolling down, so za ka kalli inda aka sa ma exclusive for new user nan. So abin da zaka kawai shine sai ka danna akan inda aka sa invest din nan. Kana danna inda aka sa invest din nan zai kama fuska kamar haka. So abu na gaba da zaka kawai shine sai ka sa 10 USDT a nan wajen kamar da kuke kallo. So bayan ka sa 10 kawai zaka sa a nan wajen so sai ka danna akan alama ta invest din nan. So kana danna akan alama ta invest din nan za ka kalli yayi investing successfully. So abu na gaba da zaka yi kawai shine sai ka dan duba daga kasan nan za ka kalli package nasu. So ni a gaskiya bana shawartar kowa da ya sa kudin shi a cikin wannan site din. Kawai kai amfani da free bonus din da suka baka kai dinga yin investment har ka kai minimum withdraw. So insha Allah zan muku bidiyo yadda za ku yi withdrawal, kuma zan ajiye muku link din WhatsApp group namu a description wannan bidiyon domin ku samu ku shiga WhatsApp group namu domin samun update akan abubuwan da muke yi kuma akan lokaci. Aka dauki referral code naka shine zaka zo wajen nan da aka sa team din nan. Yana danna akan my team din nan, so zai bude maka fuska kamar haka. So kamar da kuke kallo ga wajen da zaka kalli referral code naka, kawai zaka danna akan alama ta coffee nan. So kana danna zai ce ma coffee successful. So zaka zo kai share nashi either Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da dai dukkan social media da kake da su da group naka. So wannan ita ce takaitaccen hanyar da zaka yi rigista da wannan site din. Nagode mu da ku a bidiyo na gaba.